Good morning, class. This is our lesson for today. Basic English, spoken English. Sleeping, groggy. Idan mutum ya ce yana son ina jin bacci sai ku ce za ku iya cewa sleeping, za ku iya cewa groggy. Faint irin jiri mutum ya ɗauki faint ya ji jiri kamar zai kada shi. To za kuma ku iya cewa pass out. Za ku iya cewa faint jiri, pass out irin ina ganin jiri. I'm so excited. Na yi farin cikin ganin mutum. Irin kana farin cikin ganin mutum shi ne I'm so excited. Za ku iya cewa I'm so cycle. Good night. Idan aka ce good night sai da safe. Za ku iya cewa kuma sleep tight shi ma sai da safe ne. Sleep tight sai da safe ne. Make someone to leave. Ka sa mutumin nan ya bar gurin nan. Ka sa mutumin nan ya bar gurin nan. Za ku ce get rid of this ko kuma ku faɗa get rid of this man ko kuma get rid of this dog ko kare haka. Duka dai duk wanda abin da mutum kake so ka ce ina son a fitar min da wane shi ne ku ce make someone leave. Make someone leave ko ku ce get rid of someone else. Ku faɗi sunan mutum ko abin da kuke so a fitar da shi daga inda kuke. Za ku ce get rid of. So this is our lesson for today. See you tomorrow inshallah. Ku ci gaba da bibiyan wannan shafin namu. Zai riƙa kawo muku abubuwa wanda masu ma'ana wanda za ku ƙaru da su insha Allah. Ni ce taku Ziba TV.